Allah ya kyauta. Ko wani abu yana damu na farfesa. Kamar me kenan? To wai shi ni na san ku ne da kuka karatu, kuka dudduba littafi, kuka gani yaya ne ake gudanar da al'amarori. Amma yanzu shi ne nake so in yi tambaya akan wannan al'amari. Ina jinka. Yaya ne za a dakile wannan yawan ɗauken jama'a da ake yi, ake ba da kuɗin fansan nan? Saboda abin ya fara damun jama'a. Haske kenan. Ai matuƙar ana so a dakile ɗauki da ake a Najeriya, ana neman kuɗin fansa. To gaskiya sai gwamnati ta yi kyakkyawan ɗaukar mataki, ta sa ido, ba komai ba, kowa aka gani a kan hanya. In ji an gani bakan leda, ko cewa ko da bakan leda gan shi, to a kama ya ma bai ce tukunna. Ka sa na ji tsoro, ina tsoron ledar ma gaba ɗaya ba sun yi ba. Ai amsar ke na yi. Kana nufin hukuma idan ka ga ko da bakan leda ne ta tuhumi mutum, daga ina ya fito ina zai je kenan? To ba za mu nake ciki ba. Na barka lafiya. Kila ma ban mu ciki. Kai wannan karatu dai na farfeso, shi duk tambayar da ka zo da ita shi kama wata daban, to zuga ya sa ina tsoron ledar ba. An yi ba zan tafi in bar ledar nan ni ma anan ba. To idan na tafi hukuma ta tare ni ta ce ina na fito ina zan je. Ai ba da ma ni ma ina da. Watch more, a lot more, there's a lot more. Mika Arziki TV on YouTube, on Facebook, and also on TikTok. We give you whatever you want from the joyous heart of you. Mika Arziki 24 TV.